بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته a ci gaba da karatunmu da muke yi a wannan masallaci mai albarka jami'ar Khadija Usman a wannan unguwa mai albarka ta Hotoro muna nan a littafinmu na karanta sirar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za mu tashi shafi na 46 an ga shafi na 46 an gani ko? na malam yace faslun fi hajji wa umarihi sallallahu alaihi wa sallama fasalin da zai mana bayani akan hajjin annabi da umararsa sallallahu alaihi wa sallama wannan fasali zai mana bayani akan sau nawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajji umara a rayuwarsa baki daya za mu ji bayanan da malam ya kawo da farko malam ya ce rawa hammam bin yahya an qatadata qala qultu li anas kam hajja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hajjatin an rawaito daga Hammam dan Yahya daga Qatada qala yake cewa qultu li Anas nace da Anas dan Malik kam hajja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hajji lawa annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi a rayuwarsa qala sai yake cewa hajjatan wahidatan hajji ɗaya ta bai tal yake a rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallama wa atamara arba'a umaratin annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma yayi umara guda hudu kacal hajji daya umara hudu an bayyana ko umratan nabi sallallahu alaihi wa sallama hina saddahu al-mushrikuna 'an al-bayt malan zai fara jero yanda aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya umara nan guda hudu ta farko sai ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umara lokacin da mushrikan makka suka hana shi shiga ɗakin baitullah shine ne yin hajji ko wani lokaci ne suka hana shi za mu ji bayani a gaba wal umratu thaniya malam yace umara ta biyu kuma حيث صالحوه من العام المقبل lokacin da aka yi sulhu tsakaninsa da mushrikai a shekara mai zuwa bayan sun hana shi shekarar da ta biyo ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya kuma yin umara wa umaruhu min al-ja'rana haythu qasama ghanimata hunayn fi dhil qa'dah sannan hajjin da annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi daga Ji'rana za mu ji wannan waje wani waje ne lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya raba ganima da aka dawo daga yakin Hunayn a watan Zulqa'da wa umratuhu ma'a hajjatihi sannan da umarsa da ya hada tare da haji yayi umara kuma yayi haji a shekara guda kaga guda hudu kenan قال يجي صحيح wannan ya inganta muttafaqun alaihi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisai Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi mai namba ta 1478 Imam Muslim ya rawaici hadisi mai namba ta 1254 na mun ji bayani anan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji daya sannan ya yi umara guda hudu ko? ta farko
aka ce lokacin da mushrikai suka hana shi shiga garin Makka yayin umara, lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, shigowarsa Makka a shekara ta farko da zai umara bayan hijirarsa, a wannan lokacin suka hana shi yin umara, aka yi koma. Amma malamai suka ce ana lissafa ta a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umara saboda ya himmatu har ya dau harami ya tafi, aka samu akasi suka hana shi, kamar yaƙe-yaƙensa ne da zamu, akwai yaƙe-yaƙen da yi da kansa, akwai wanda turawa ya yi, akwai wanda umarni ya bayar, kuma duk ana lissafa su a yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To don haka a wannan shekara annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita a watan Zulqa'da, shekara ta 6 bayan hijira, ya fita tare da sahabbai su 1400. Da ya fita za su tafi su je su umara, sai kafiran Makka suka tare shi, lalle ba za su shiga ba. To wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura ya koma. Da shekara ta zagayo, shekara ta 7 kenan bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, aka yi sulhu tsakaninsa da kafirai cewa ba wanda zai ƙara taɓa wani, aka yi amana tsakani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin aminci, ya yi umararsa ya fito lafiya. An fahimci wannan? Sannan umararsa ta uku, lokacin da aka dawo daga yaƙin Hunayn, wani waje ne da ake kira Ji'rana, wani waje ne tsakanin Makka da Ta'if, tsakanin Makka da Ta'if yake, wani ɗan waje ne, gari ne haka ƙarami, tsakaninsu da Ta'if akwai kilomita kamar 30. To a nan lokacin, a nan wannan bigiran annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ganimar da aka ci ta yaƙin Hunayn ya raba ta gaba ɗaya, aka sallamu kowa aka ba shi haƙƙinsa. Da idan an je yaƙi, aka ci gari da yaƙi, aka samu ganima da bayi, za a zo a kasafta ganimar, a kasafta bayi, wannan a ba shi bawa ɗaya, wannan biyu, wannan uku, kowa daidai da abin da aka samu. Sannan a raba abin da aka samu na dukiya, kowa a bashi. To a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, bayan ya gama rabon ganimar, daga nan sai ce a ɗunguma zai tafi ya je umara sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma umararsa ta ƙarshe wanda ya haɗe tare da mai aikin hajji, sai da ya fara yin umara sannan kuma ya tafi ya aikin hajji. Nan malamai sun samu saɓani, an ce hajjin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam ita ake kira da mai hajjatul wada, ko hajjinsa ta ban kwana, ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe. A nan ya tsaya ya tara al'umma, da ya tara duk duniya gaba ɗaya sun haɗu, yake ce musu to ga aya Allah ya saukar, la'alla ma kuma haɗuwa, la'alla kuma wannan haɗuwa mu ce ta ƙarshe. Amma Allah ta'ala ya ce ne, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daga ku riƙi musulunci, Allah ya gama cika muku ni'ima gaba ɗaya, ba wani abu da Allah ta'ala na ni'ima bai saukar muku da shi ba, kawai ya saukar muku. Daga ku riƙi addini gam, ita ce hanya wanda za ku tsira. To malamai sai suka ce hajjin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, an samu sabani cikin malamai da dama. Na farko akwai malaman da suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjin da ake kira ifrad, wanda ita kadai yayi, bai himmati ya hada ta da aikin umara ba, ita ce ifradi, ita kadai ke. Kuma suna da hujjojinsu, har suke cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aikin hajjin, abin da yake faɗa labbaika hajjan, labbaika hajjan, amsawarka aikin hajji na zo ya ubangiji, amsawarka na amsa, amsawarka na zo aikin hajji sallallahu alaihi wa sallama. Wasu malamai suka ce ita yi.
daga cikin malamai akwai wanda suke cewa a'a annabi ba ifradi yayi ba, yayi mai kirani shine mutum ya himmatu wajen mai zai yi aikin hajji da umara. Farko sai ya fara tafiya kafin kwanaki ko watannin aikin hajji, ko dai mutum ya tafi a shawwal ko zulqa'da ko kuma awwal zulhijja, sai je ya fara yin umararsa. Idan yayin umara sai ya jira har lokacin da za a fara aikin hajji. Da haka a wannan lokacin idan ya je tun da ya zo da niyya biyu ne, zai yi umara kuma ya jira lokacin hajji, sai rika labbaika umaratan wa hajjan, amsawar ka ubangiji ya zo zan yi umara ne da aikin hajji. Kaga yayi niyya guda biyu kenan, zai jira har a gama aikin hajji. Wasu malamai suka ce a'a annabi ba ifradi yayi ba kirani yayi ba, to me yayi? Suka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi abinda ake kira da an yuhrama bil umrata fi shahr shawwal. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wani abu da ake kira hajji zakai da umara, amma idan yayi aikin hajjin zai zo ya cire mai ihraminsa ya zauna ya huta, daga baya sai kuma ya himmatu in ya ga yana da damar yi sai ya je yayi aikin hajji daga baya. Suka ce amma abin da yafi inganci qaulur rajih min al ulama shine annabi sallallahu alaihi wa sallama irani ne, ya hada aikin hajji da umara. Wannan zai tabbatar mana da abin da malam ya kawo a littafin sa ko da yace wa umratahu ma'a hajjatihi, umarsa tare da hajjinsa ya ahli. Wannan shine kuma abinda manya-manyan sahabbai suka tafi akai, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kirani yayi, irin su Aisha radiyallahu anha. Da haka sai ya ce hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kirani yayi ba ifradi yayi ba sallallahu alaihi wasallam. To dan haka a dunkula dai annabi sallallahu alaihi wasallam din yayin hajji guda daya, shine kaunar razi, kuma kirani yayi tare da umara. Dan haka umararsa hudu, hajjin sa daya sallallahu alaihi wasallam. Na'am, mala yace hada ba'da qudumihi al-madinata wa amma ma hajja bi makkah wa i'tamara falam yuhfaz. Mala yace hada ba'da qudumihi al-madina, wannan duk da aka faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajji da umara hudu bayan dawowarsa garin Madina ne, kaga bayan hijira kenan ko. Amma ma hajja bi makka, amma abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na hajji lokacin yana garin makka, wa atamara kuma yayi umara lokacin yana garin makka, falam yahfaz, ba a kiyayo cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a umarce shi da yin hijira daga makka zuwa madina ya yi hajji kaza umara kaza ba wani littafi da wani azar na addini da zai tabbatar da wani. Kawai dai bayan hijirarsa an san shekara ta 6 bayan hijira ya himmanci dan yayi lokacin da mushrikan makka suka hana shi shiga, sai kuma shekara ta 7 ya shigo bayan sulhul hudaybiyya yayi, sai shekara ta gaba da ya zo yayi bayan yakin Hunayn ko annabi sallallahu alaihi wasallam daga inda aka rabu ganima ya wuce ya aikin umara, sai kuma umararsa da hajji da yayi hajjinsa ta bankwana shikenan. Amma iya abinda littattafan addini sahihi suka inganto kenan. Malam yace ba a samu da dai wani littafi ko wani rubutu ya rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji kaza umara kaza lokacin yana makka. Ina fata an bayyana wannan. Wallazi hajjatal wada, wala yace wannan hajji da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ita ce hajjatul wada, ita ce hajjin bankwana, wanda za ka yi bankwana da masoya. Ai ko yanzu za ga mutum ya ga wasu alamu na rashin lafiya da yanayi da yake ji na cikinsa, zai fara ba da wasiya ko shi kansa ya tabbatar an zo ne gaba ƙarshe, tare yi sauri ya wasiya
wani ma yan kudadensa ne zai ce a ta dafo mai kaji don ya samu ya dan rage. To haka ake so mutum koyaushe ya rika wasici da abin alkhairi. Shi sa Allah ta'ala ya yi wannan al'umma, ya ce al'umma ce wadda take tsaka-tsaki, amma dukkan alkhairi a tattare da ita yake. Mu ɗan gatan Allah ne subhanahu wa ta'ala, ‘yan gatan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, mu ne na ƙarshe a duniya a halitta, daga mu an gama ba ma wanda zai. Sannan kuma mu ne na farko a hisabi da shiga aljanna. Ai mun fi kowa daraja gidan ko? Mun zo a ƙarshe, amma kuma mun za mu tafi a farko. Allah ta'ala ya sa muna farko ita ma shiga aljanna. Da an kira annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ahalinsa dan gara kai babban ka adalci. Cewa za mu zauna a aljanna ni da annabi haka. Haka ya faɗa a hadisi, amma malamai suke cewa ne za dai ka shiga aljanna ka tsira, za ka yi makwabtaka da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba gida ɗaya za ku zauna ba. An yadda dai ga gida ko ga unguwa. Za ka iya kai ziyara koyaushe, za ka gan shi ya ganka ku tafa ku hira, lokacin an zama abokai. Amma baka ce ga ka faɗarsa aljanna to ina sa Abubakar da suka ba da ransu, duk abin da annabi zai sai ya ce fansar raina da na mahaifina da na iyayena baki ɗaya a kan ranka ya rasu. Amma wani yanzu da za a kashe, in ya ga wura aka ce to ka zagi annabi ko mu kashe ka, Allah zai a guje ce kai ban gama cin waina a duniyar nan. Su fa da a zagi annabi ko a ci mutuncinsu, to gara su rasa ransu da duk abin da suka mallaka. To ya za ka ce kuma ga ka gashi bayan ga su? Malam yau kan adalci. Muna fatan dai ga su ga annabi ga mu insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala. A dage da yake ayi hakuri. Na'am. Malam yace wadda annas fiha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane ban kwana a cikin wannan hajjin da ya kwaya daya. Wa qala asa alla tarawni ba'da ami hada, annabi sallallahu alaihi wasallam yace la Allah wata ilmi ba za ku ƙara gani na ba bayan wannan shekarar da muka je. La Allah ita ce shekara ta ƙarshe da zamanin. Don haka a nan sahabbai malamai suka ce da dama suka yi ta kuka. In sayyidina Abubakar da sauransu su Abu Huraira aka yi ta kuka saboda ayar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Suka ce da kun ji wannan to wahayi ba ya gama sauka, an cika addini, to ai kuma mala'ika Jibril ya gama zuwa, sako ya cika, me kuma annabi yake jira sai barin duniya. Su da sai gane fikihun abin ke, da haka suka dawwama cikin takaici da alhini na rabuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, da haka mun gane da yanzu wai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ifradi, wasu malamai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kirani, wasu malamai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tamattu. Don haka ƙaunar rajin shi ne annabi sallallahu alaihi wasallama kirani ne. Wannan shi ne abinda manya-manyan sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Don haka dai abinda ake so a nuna mana, kamar yadda arkanul Islam, 5 pillars of Islam, ko shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ita ce da yabo shahadatai. Sai wanne? Wa iqamis salat, na'am, wa ita'iz zakat, wa sawm ramadan, wa hajjil bait. Kakku ita wancan mabulatan ne ba? Rukunan musulunci guda nawa ne? To guda 5 ne, haka ne, guda 5. Ana taɓa ba da labarin. To wanne ne na farko ya ce zumunci? Cikin rukunan musulunci, alƙali ya ce to ɗaya. Na biyu sai ce kulawa da ‘yan uwanka, ya ce to cikin rukunan musulunci, ya ce ya ce to na uku ba, sai ya ce gaida mutane, ya ce to ina cikin rukunan musulunci, ya ce
na hudu ba sai ya ce menene hauka dai ga sunan guda 5 ya lissafo sai ce to sun cika rukunan musulunci amma irin naka na mahaukata kuma gashi kana da ɗa ga yana a hannun matarka gashi kuma ka ɗebi shekaru amma rukunan musulunci guda 5 baka san su ba to kuje matar ma aka tambaye ta ita ma abin da ta maimaita kenan gai da mutane zumunci kulawa da yan uwanka waye hauka ne da safa da ta yin magana idan haka mu kula da wayannan abubuwan da muke ganin kamar ba wasu masu muhimmanci bane ko interview ka je za a yi ma irin wannan tambayar ka ɗebo takardu tumuli guda ka zuba a jaka ka yi nan ka tafi neman aiki ka je musulmi ne digirinsa 7 wallahi malami ne wani addini alhamdulillah to masha Allah wala aje ka zauna shika-shikan musulunci guda nawa ne to a dan canza wata tambayar wanda ai ba tambaya ni interview da zuwa to ai sai ka san addinin ka nan muke dauka ko sai ga wala yana ta zara ido ko Allah ta'ala ya rufa shi to a kiyaye irin wannan arkanul islam su a ce me sunnonin alwala guda nawa ne farillan alwala guda nawa ne ko mustahabban alwala guda nawa ne sunnonin sallah guda nawa ne duk wanda ya kamata a ce da muka haddace Fatiha aka muka haddace su ce ko daga bacci aka tashe ka addinin ka ne farillan alwala guda nawa ne yaro dan shekara 2 ma sai ga wasu malai hayana Allah ya saka musu da alkhairi suna ta kokari a islamiya kullum karantar da yara kuda ta kale kansu ana dan duba malaman kuma malaman ka suna cikin abin now wannan shine dai malamai suka ce kai ma abin da ake so kamar yadda musulunci ya faɗa idan kai hajji kwaya ɗaya tal ta isa ba sai ka ce duk shekara sai ka je ba dole ya zama kuma tun kana yi don Allah ka kai nan gasa wani ya ji muna haduwa ni ma fa diyan da za wani kudin sawa su cika ba sai ya ciwo ba shi saboda za su haɗu da wani a sitin sa a ce baya nan ko a hotel din sa ɗakin sa a ce baya nan ai abun kunya ne wani da wani yana tabbatar za su ji to kaga sai ka koma hajijiya tunda yanzu ya tashi wa da dan Allah ne ko akwai wanda suke zuwa dan gasa shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ko hadisi yana cikin 40 hadisi ko wanda ya hijira daga wani waje zuwa wani waje ko dan neman yardar Allah ana nufin zuwa ɗakin Allah dan yin aikin hajji in ka je dan Allah Allah zai baka lada cikakke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai hajji karbabbiya ba kai kwarkwasa da wasu abubuwa na ɓata aikin hajjin ka na laifuka ba to zaka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka ba zunubi ko daya kawo mutum ya ɗarsa wani abu a ransa ya je to da shi da wanda ya yi yana a dungura a yashi duk ne gara ma mai a dungura a yashi ya gaba zai je wanka Allah ta'ala ya rufa shi Allah ya sa duk abin da za mu yi dan shi na'am in ka je hajji daya sai ka ci gaba da taimakon addinin Allah da bayan Allah shikenan Allah ya sa mu je Allah ya sa mu je yawwa na'am fasali na gaba ko mun gama da wannan faslun fi ghazwatihi ta an dogo gwarmaya gafata wala ya gida kai ya san ba wasa saboda shi kansa islamiya ana mai assembly a cikin sa yanda ya kamata ya koyar da safi ya koyar da rana ya koyar da yamma ya koyar da daddare shi Allah ya ji kan malamai faslun malam yace fasalin da zai mana bayani fi ghazwatihi wajen yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه مالا يتي النبي صلى الله عليه وسلم يا كده كنسا 25 غزوة يا كده 25 يا 25 صلى الله عليه وسلم هذا هو المشهور مالا يتي wannan shine mashhuriyar magana mafi inganci قال هو محمد بن إسحاق محمد بن إسحاق يا faɗi wannan وأبو معشر يا رويت شيبة وموسى بن عقبة وموسى بن عقبة وغيرهم توسيس تكن تابعين صحابين النبي صلى الله عليه وسلم وقيل غزا 27
a wata ruwayar kuma aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙe-yaƙe guda nawa 17 saba'an wa 20 27 saba'an wa 20 27 ruwayar farko 20 da nawa 25 25 ruwaya ta biyu 7 wa 20 yaƙe-yaƙe guda 27 kai ko yaƙi ɗaya aka ce an yi za mu ɗau yaƙi ɗaya mai bayani mu ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka sha wahala wal bu'uth was saraya 50 malam yace al bu'uth akwai bambanci tsakanin ababan nan guda uku akwai gazwa akwai bu'uth akwai saraya wayannan abubuwa ne guda uku na nau'in yaƙe-yaƙe da annabi sallallahu alaihi wasallam gazwa ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kansa tare da sahabbai ya jagoranci yaƙin shine komandan da kansa aka je aka yi yaƙin aka ci nasara aka dawo da shi aka yi za mu ji guda nawa ne aka yi da shi sannan bu'uth shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi jama'a ya sa musu wa shugaba yace aje a yaƙi guri kaza da gari kaza saraya kuma ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi askariya au jama'atin qalila la yakhruju bi nafsi ya tashi wasu mutane kadan domin aje a yaƙi shi ma bai fita da kansa yake ba an fahimta wato dai gazwa ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa malai yace aula hawiha ko makamancin irin wannan suna nan da yawa walam yuqatal illa fi 90 malai yace annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙe-yaƙen da yayi bai yi da kansa ba sai guda 9 kacal a cikin guda 25 ko 27 guda 9 ne yayi da kansa sauran duk turawa ya akai wasu kuma sulhu akai an yi ummatu za a yi wani abu yasa akai sulhu guda 9 nan da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da kansa ga sunan mayan yaje yace badar wa uhud wa khandaq wa bani quraiza wa mustalik wa khaybar wa fathu makkah wa hunayn wa ta'if sune guda 9 wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da kansa waqad qila a wata ruwayar kuma an ce innahu qatala bi wadi al-qura annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani yaki shi ma da kansa da ake kira da wadi al-qura wa fil ghaba da ghazwatil ghaba wa bani nadir da bani nadir daga ciki za mu lissabo wasu kaɗan daga cikin yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi malam ya ce yayi 25 ko 27 ciki akwai gazwatu bawar akwai gazwatul ashira gazwatu badar al-ula gazwatu badar al-kubra gazwatu badar al-akhira sai bani sulaym sai suwairik sai zai amri bahran sai hamra'ul asad bani nadir zatur riqa bani lihyan dhil qard hudaybiyah wadi al-qura tabuka abwa'i jandal fathu makka duk suna cikin yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wa sallam yi wannan akalla mun lissafo guda 17 ko 18 to dan haka mu dau badar su uku ana yin sa badar al-ula badar al-kubra badar al-akhirah al-ula annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tura rinduna ne ba a yakin ba don a tsorata kafirai suka tsorata kuma aka dawo ba a yakin ba al-kubra ita ce wadda aka yi al-akhira ita wa ba a yi ba saboda wannan lokacin Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya fita da rindunarsa za a yi yakin to sai bai fito da runduna ba shi Abu Sufyan wanda za a kwabza sun tsorata kenan nan ma aka janye amma al-kubra ita ce wadda aka yi ta 17 ga watan Ramadan a cikin watan Ramadan aka yi badar garin Makka duk wanda yaje ya san gari ne wanda yake da sahara ga zafi ga sahara
zafi na bugawa a jarida. Idan haka 17 kun ga ko anan ana cewa 10 ta marmari 10 ta wuya 10 ta ɗaukin sallah a sha ruwa ko ba ku tashi bane mana ya tuna alhaji ma ya tuna idan haka a tsakiyar 10 ta tsakiya lokacin da azumin ya fi koda mutane 17 ga watan Ramadan da garjin rana a lokacin aka yi yakin Badar na tsakiya. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da sahabbansa a wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shela ga sahabbai cewa su fito a tafiya haka ga azumi a bakin su haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya suka fito gaba daya aka da biyayya da garjin rana. Wannan ya faru a shekara ta 2 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 2. A wannan yakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kansa ya jagoranci yaki a kuma an yi nasara. Amma cikin muhajirun suwaye muhajirun wanda suka yi hijira suka biyo Annabi daga Makka ko suka biyo shi zuwa Madina, to an kashe mutum 6 a gazuwatu Badar. Mutum 6 kadai aka kashe. Kun ga da sauki ba? Na'am. Su suka yi shahada. Sannan daga Ansar, sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar a garin Madina, irin su Abu Ayyub al-Ansari, sahabban garin Madina, su an kashe mutum 8. 6 ga 8 nawa? 14. Mutum 14 aka kashe a Badar cikin musulmai. 6 daga ina? Mutanen Makka. 8 daga mutanen Madina. To a wannan yakin bari ku ji nasarar da musulunci ya samu. Sai da Annabi da sahabbai suka kashe kafirai mutum 70. An kashe mutum 14 musulmai ko kafirai kuma an kashe nawa? 70. Sannan kuma aka kama mutum 70 a matsayin mai fursunonin yaƙi. An ci su da yaƙi, an kama su sai sun zama mai bayi, aka taho da su garin Madina. Kun ga an ci nasara ba ‘yar ƙarama ba. An kashe ma mutum 14, ka kashe mutum 70. Kaninka sau nawa? Sau sai kullum safa, ni ma ban sani ba. To da haka sau nawa? Sau 5. Ka gama nan ko dai accounting ka karanta? Yawwa yace sau 5. Kaga accounting ne. Ai yayi counting. Tip yace sau 5. Ni yanzu in kama wannan lissafin abinda nake iya gane lissafi kawai ka ko dala ga 1 2 ni haka. Guda nawa ka lissafa yace 7. Ba ka ce 50 hada da 78.5 sai dai in ce malam ce makamun da calculator. To kun ga musulunci ya ci nasara. Malam a wannan yakin da aka yi na Badar sahabbai sun sha wahala. Ba karamar wahala ba. Ga azumi fa malam a bakinka. Lokacin fa ba bindiga. Ko me da me takobi da mashi. Gashi sai ka daga da karfinka ko ba fa ta wasa bace. Ta mujahidai ce dama sai jarumi yake iya daga ta. Sai ka daga kuma ka kalla kai ka duba ko bishiya zaka sare ta in ka sara an baka rike da karfi ba bare jijiyoyin da Allah ya halitta suke aiki ko da yaushe sai dai ka ji fiyau yayi sama kawai dungun dikin Allah wala nan fa sahabbai da an sare ka ji an ce Allahu akbar aka rika zubar da kan arnawa to dan haka shi yasa Allah ta'ala yake yaban su yace radiyallahu anhu wa radu an sun yarda da Allah Allah ya yarda da su yanzu kai nan nake ba mu labari wancan azumi na dau mai gida mun tafi uwa gidan kanin sabo an da wuce kofar gidan ban sani ba wallahi ta bi shekara 20 da zuwa gidan amma an wuce gidan wallahi ban gane saboda rana amma gari irin na Makka wanda suka je umara da haji sun san irin zafin da wannan shekaran ma har da wancan ma har fishin ruwa aka rike wa alhazai saboda tsananin garjin zafi to a haka ba aka fita aka shiga sahara aka danna
aka shiga cikin kafirai ga yunwa da kishirwa saboda ɗaukaka kalmar Allah. Duk wanda ya zagi wannan mutanen mutum ɗaya daga ciki wallahi sai ya dawama a wuta. So ba abin da suka sani in ba me qala Allahu qala Rasul, in dai Allah ya ce annabi ya ce kawai za a mutu. Ba yanzu ba kana kallon ga daidai fa kana ganin mutum ya san daidai ne amma sai yi wai dan ya bakanta ba rai. Mutum ne zai zo masallaci ga inda ake tsayawa ya sani amma sai ya ki tsayawa. Da sahu an zana amma shi saboda gadara sai ya koma gefe, wannan ya ciki wannan ya waje. Ba zai tsaya a kan layin da aka zana don ya tsaya ba. Kuma taimakon ka aka yi. Duk wanda ya sallah ba a cikin sahu ingantacce ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan biyu, ko dai Allah ya watsan ba da sallar ka ko ka sa mata tawaya. Mun faɗi yadda lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ga sahabbai reras ko yana mai jinyarsa ta bankwana, da ya ga yadda suke yayi murmushi ya ji daɗi, ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida, kad ballagtu, na isar da risala, saƙo ya isa. Sahabbai sun tsaya reras yanda ta yanda da za ka ja layi ta gaban ƙafafuwansu zai tsaya ɗotar, wannan ba zai ciki ba wannan ba zai yi waje ba. Amma sai ga ce a haɗa sahu, taimakon ka ake bawan Allah, haɗa sahu don ka samu rahamar Allah. Sahu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamamis salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaita sahu, domin daidaita sahu yana ɗaya daga cikin cikar sallah, yanda Allah zai kalle ta har ya karba. Dan sai sahun ya cika sannan Allah ta'ala zai karbe shi, sallar ma gaba ɗayanta. Da haka wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam har ya wuce an tada ikama ko har zai yi kabbara, sai ga wani mutum ya mai kirjinsa ya fito waje, alamar cewa bai haɗa ƙafafuwansa da ɗan uwansa ba, shi ya yi gaba. Kuma wani lokacin da laifin za ka zo musamman sallar asuba ka tsaya kusa da mutum ka ji kamar an buɗe shadda, da Allah a rika ɗan asuwaki ko brush. Wani wannan ce take sa ka ga dole a mai uzuri, ya iya yin amai, to amma dai ka a fake da wannan. In ka sa akwai irin wannan matsalar ka rika ɗan zuwa da face mask ko iya bakin ne da hanci sai ka ɗan tushe. Da ka tsaya kusa da gumama sai ka ɗan tushe. In ba hali ka canza layi, ya halatta kare cutar da kai. Sannan malamai kuma ku rika jan hankali, saboda Allah ta'ala da kansa yana cewa me, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu. Idan haka Allah ta'ala da kansa yace in za ku zo masallaci a zo cikin ado da kawa mai kyau. Wani zai tashi daga shi sai doguwar riga da gajeren wando, ba ma kawai ta al'ada da ake sawa ba jallabiya wanda ba ta da tsaga gefe da gefe. Idan zai tafi ruku'u ko sujuda sai kaga har cinyarsa. Da zai fita aiki ko ba zai fita a haka ba, bawan Allah, Allah ya raina. Da zai tafi wajen sirikinsa nan ma ba zai fita a haka ba, amma zai zo masallaci a haka, saboda shi Allah ba a ganin sa ido da ido. Shi ne ai. Da haka mu kiyaye wannan. Ba inda Allah ta'ala ya fi so a kamsasa, a sa turare, a sa tufafi mafi inganci da daraja irin me, a zo masallaci ibada, ko a gida za ka yi sallah. Sabai abin da suke yi sai sun share, sun gyara, sun sa tufafi mafi kyau, sun kamsa sagu, wani lokacin har abin da za su yi sujuda samar turare suke yi, saboda akwai mala'iku tare da su, kuma za su yi sujuda zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rika yin tsafta, domin mala'ikun da suke tare da ku suna cutuwa kamar yadda ɗan adam da yake tare da ku yake cutuwa. In baka yi wanka ka sa turare ko ka yi brush ko ka zo a yanayi mai kyau ba, yanda ɗan adam in ya ji jikinka ba daɗi zai kaurace ma, haka mala'iku za su kaurace ma. To mala'ikan rahama kuma ya kaurace ma saboda kazanta, to kaga duk bala'i in ya zo shi Allah ya wakilta ya baka kariya, sai afka ma kawai. Idan haka mu kiyaye wannan, an fahimta? Na, mu ci gaba ko?
faslun fi kuttabihi wa rusulihi, fasalin da zai mana bayani akan al-kuttab, sune marubuta wahayi na annabi sallallahu alaihi wa sallama wa rusulihi da yan aikensa, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake aikawa da wani sako zuwa kafirai na cewa su bar kafirci su zo su musulunta su miƙa wuya. Za mu ji suwaye kuttabul wahayi na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malam yace kutiba lahu sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suke rubutawa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga sunan malam zai jero su suke rubutawa annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi idan Allah ya sauka. Ku ji wata daraja ta farko, Abubakar ni Siddiq, jarimi ba, Abubakar ni Siddiq, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya sunansa na gaskiya Abdullahi bin Abi Quhafa, ko Abdullahi bin Abi Quhafa. Me yasa ake ce masa Abubakar? Al-bikru a larabci yana nufin me? Budurwa, ko shine yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Jabir, ko yace Jabir, naga kana wani sheki, kana wani annashuwa, alamar wani abun alkhairi ya same ka. Sai ya ce, ya Rasulullah, aina ya aure. Yace kuma ba gayyata Jabir? Yace bikiran aw sayyiban, ko budurwa ka aura ko bazawara? Yace sayyiban ya Rasulullah, bazawara na aura. Yace kash, halla bikra li'annaha tula'ibuka wa tula'ibuha, ina ma dai da budurwa ka aura, ita ce za ta yi wasa da kai, kai wasa da ita. A tuna kuruciya, ka ji ka dawo yanzu kana ɗan shekara 60, ka dawo ɗan shekara 20. A ji alaji yana ta kyalkyala dariya cikin dare. Amarya ta iya zamantakewa ne. To don haka sai ce, amma me yasa ka auri bazawara ba ka auri budurwa ba? Ya ce, ya Rasulallah, mahaifina ya rasu, ya bar me, ya bar ni da ƴan uwana mata, duka mata ne. Sai na ji tsoron me, kada na auri yarinya irin sa a zo a yi ta yarinta ana canis a gidan, ko su kasa fahimtar juna. Da haka shi yasa na auro dattijuwa yanda za ta saita su, ni ma ta kula da za su ji maganarta. Kun ga kowace da alkhairin take da, ko sai ce kwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga masa stamp, kai tunani mai kyau. Kaga ya hakura da tasa bukatar, ya kalli bukatar ɗan uwansa. Shi yasa sahabbai ko a wajen yaƙi da aka sha wahala, idan ɗaya ya ɗauko ruwa saboda kishirwa zai sha, ya ga na kusa da shi yana magagi zai mutu saboda kishirwa, sai ya mika masa, shi ya hakura, ya gwammaci shi ya mutu ɗan uwansa ya rayu. Amma yau ba, za ka tsinci kanka, ko in ce zai tsinci kansa, don ba wa fatan nan akwai irinsu a ofis, ko ta yadda lalita sai ta biyo ta teburinsa za ta wuce, da ta zo zai sa adda ya datse ya ƙara mata zero ya sa a jaka, ko wani kuma ko zai mutu da yunwa. Har yanzu akwai na kwarai, Allah ba ruwansa, gararuma wai sai a riga cewa me albarka ofis, a kazanta ofis, kazanta ci jagwal. Mutum ba zai gane ta jagwale masa ba, sai me, sai an tsara mai wani katon fegi a bayan gari an danna shi a ƙasa, ba kudinka da kafanin ma kyauta. Allahu akbar. Allah ya samu gama lafiya. To ku ji ba, da haka wannan yana nuna cewa ne duk wanda ya aure in dai dan Allah yayi, Allah ta'ala zai shiga ramarinsa, zai samu nutsuwa ingantacciya. Salatu haqqun 'ala Allahi auluhu, ko mutane uku Allah ta'ala ya ce yayi wa kansa alƙawari zai taimake su, ko ba su tambaya ba. Da farko yace me, annakirul ladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame mutuncinsa, Allah ya ce wallahi sai na taimake shi. Shi sa duk wanda ya aure dan Allah ba dan yayi ba, dan wai kani na yayi ni har yanzu ban ba waye ba lokka da rayuwarka daban, tasa daban, ran da ka zo daban, ran da za ka koma daban. Shi sa duk yanda Allah ya baka ka gode masa. In kana ta babutuka kai ta neman aure bai samu ba, sai ka hakurtar da zuciyarka, ci gaba da bin Allah. Sai ka tuna sahabin da ya fi kowa rawaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Hurairah, ko har ya koma ga Allah bai auren ba.
kuma kai ma ka san ba sai an gaya ba aljanna direct. To ashe ne aiki Allah yake so da godiya akan ni'imar da yawa. In kai auren kaga bai baka haihuwa ba nan ma sai ka gode masa. Wani auren yake nema bai samu ba kai kuma haihuwa ce kaga da sauki. Sai ka tuna duk duniya wanda annabi ya fi kowa so ita ce na Aisha bata taba haihuwar ba. Ka san dai kwanta bi ka daraja. Sai ka hakurtar da zuciyarka. Ko idan yayan ne ana ta baka mata to ka hakurtar da zuciyarka. Allah ta'ala ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqiba sai dai ta diban tuwo. Muna ba ku matan nan da kuke ki din nan, shi sa yace ya habu liman yasha'u inathan, ya kawo shi a matsayin mai nakira. Da ya zo wajen maza sai ya ce wa ya habu liman ya sha dhukur, ya kawo alif da lam. Shine malaman nahawu suke cewa mai ma'arifa, mazan nan da kuke so din nan Allah ya sa muku taukidi. Sai ce me wai ja liman ya sha waqi ba, sai ya sa wani wanda ya so kuma baya haihuwa, sai ta juye ma ya fitar da hudu ya sake hudu, ya fitar da hudu ya sake hudu har yanzu dai a ce Allah bai ba ce wallahi ba irin fafutuka. Kaga naje America, naje Ingila, har China naje, an dau kwayoyin halitta, an hada, an yi waye, amma kaga har yanzu to mu sai yanda Allah ya ba mu da magaji. Amma duk da haka yau ba zai hankali kuma ya dawo ya taimaki bayan Allah ya ta gina masallatai ba. Sai dai gurabun dukiyar ya kai ya ce a gina wata mu'assasa, duk wanda suke marayu a duka ba su ilimi kyauta. Ai da zai wannan da ya dace. Kamar ina sai ka tar kuma a gefe guda abubuwan da yake sai dai Allah ya shirya. To in an ce Abubakar baban budurwa ke, malamai suke cewa yarsa Aisha radiyallahu anha annabi ya aure ta tana budurwa ita kadai ko, shi yasa wasu malamai suka ce ake mai lakabi da wani Abubakar baban budurwa. Ya samu asali ne da albikiru. Idan haka sunansa dai na asali shine Abdullahi bin Abi Quhafa, shine sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, wa Umar bin al-Khattab da sayyidina Umar jarimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya biyo hanya shedan baya bi. Idan ya biyo hanya shedan baya bin wannan hanya saboda jarumtakarsa. Shi da kansa huci yake, neman kafiri yake da mai sabawa Allah ya kauda kansa. Baya wasa da addini. Zaka ce wannan abu addini ne in ya kana wasa to yanzu zaka bakunci lahira cikin sauki. To shedan ma saboda tsoron sayyidina Umar baya bin hanyar da ya biyo. Shi yasa da ya musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki kwarai da gaske. Lokacin ana Daru Arkam a garin Makka, gida ne wanda yake dan karami, bai wuce dan karamin daki kuntatacce. Duk duniya a iya nan ne kawai cibiya ta musulunci, iya wanda ya shiga wajen su ne kadai musulmai ‘yan tsirarru. Lokacin da sayyidina Umar ya karbi musulunci zuwa ya tsaya, shi ne kuna karanta sira, ba malaman sira ne, suna cewa akwai wata adda'awatu sirran wa da'awatu jaharan ko kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a koyi da kuma kiran da aka yi a bayyane. To wannan na bayyanan shine lokacin da sayyidina Umar ya shiga musulunci. Yace ya Rasulullah, ai lokacin da yazo ya kwankwasa kofar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace aleka a gawaye aka danne wanka. Sai aka koma aka ce ya Rasulullah Umar ne. Kowa jikinsa ya daukari saboda an san waye shi. Sai Annabi ya murmushi yace ku bude masa. Sabai suka ce ya Rasulullah Umar fa, yace ku bude masa. Umar ne fa ya manzo Allah. Kabba ya gaba yace ku bude masa. Allah ya masa wahayi. Su ba su sani ba. Ga Umar nan mun turo shi zai musulunta. Radiyallahu anhu. Yana zuwa da ya shiga ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin kalmar shahada. Daga nan ana zaune lokacin sallah yayi. Bilal ya tashi zai kira sallah. Sirran kenan ko? A ɓoye ake a hankali su ji yadda juna su yi sallah, dan za a daura aure, dan za a yi nasiha,
duk duniya iyana ake musulunci shikenan musulman. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wannan ba shine addinin da Allah ya ce addini na gaskiya ya turo ka akai ba? Yace haka ne ya Umar. Yace Bilal kuta hau dutse kirawo sallah. Ya hau ya rangada kiran sallah. A garin Makka addinin Muhammad sabon addini, shi sa manzo Allah ya ce bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama bada. Musulunci ya fara yana bako, kuma in ƙarshen duniya ya zo zai koma yana bako. Yanzu ka duba, a wancan lokacin duk wanda yake addini istihza'i ake masa, ji shi wai shi ma ya shiga addinin Muhammadu ba, yaron da aka haife shi dan talakawa kaza kaza ba abin da ba sa ba. Da ma dai an haife shi cikin wato dangi masu kuɗi sai mu bi shi, amma da kuɗinmu da komai a haife shi ba babansa ya mutu maraya ko mu bi shi mu da kuɗinmu da sarauta da komai. Idan Allah ya nuna wa duniya mai komai shi yake bayarwa. To daga nan kafiran Makka suka rika ketowa min kulli fajjin amin, ta kowane maɓuɓɓuga. Duk wanda ya kullo ya ga Sayyidina Umar a tsaye yana jiran Bilal sai ya koma. Sai to yau ba an samu matsala. Umar fa ya karbi sabon addini, an fa shiga uku. Haka suka riga ɗaya bayan da sadaf, wanda ya leko sai ya sadaf ya koma gida. Saboda me? Ya san ya fara su mangara ɗayan aka yi masa kawai sai dai ji ana naɗe shi a kawai. To haka ba, da ya tashi zai hijira ma, shi sabai cikin dare suke zamewa su gudu, su bi hanyoyin jeji su tafi su bi annabi. Shi ko sai da ya je ya dawafi, ya kuma yi shela. Duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani, yau zan yi hijira in bi annabi, ya biyo ni hanya mali. Saboda jarumta, radiyallahu anhu. Haka bai tafi. Yace za mu ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama kariya da dukiyarmu, da jininmu, da mutuncinmu, da iyayenmu, duk fansa akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wataran suna zaune da sayyidina Umar da ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyidina Umar ya kalle shi yace ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai da kowa a duk duniya banda kaina. Kaina ne kawai na fi son kaina akan ka. Sai annabi ya ce har yanzu imanin ka bai gama cika ba ya Umar. Sai da ya ce ya Rasulallah, ina son ka fiye da kowa da komai, har kaina zan iya bayarwa akan fansarka don kare mutuncinka da imaninka da kuma rayuwarka. Sannan sai ce al'ana ya Umar, yanzu ne imaninka ya cika. Ku duba fa, waɗannan su ne ba radiyallahu anhu wa radu anhu. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badal tabdila. Din da Allah ya ce su tsaya ba sa canzawa, din da annabi ya musu umarni nan suke tsayawa. Allah ya buga musu tambi, suna san Allah, Allah yana san su, suna san annabi, annabi na san su. Sun mai makwabtaka da surkuntaka a duniya, a lahira ma haka za su tashi. To me kake zato? Annabi ya aura daga Umar, ya aura daga Abubakar ne Siddiq, sannan ya aurawa Ali bin Abi Talib, ya aurawa Usman bin Affan. Wannan ba su ne khulafa'ur rashidun. Sun aura daga gunsa, ya aura daga gunsu. Duk wanda kai surkuntaka da shi ɗanka ne fa kai tsaye, kana fa kaunarsa. Duk duniya bayan matarka da yayanka shine fa na biyu na uku. To kuma a ce wai za a zagi ɗaya a ciki a sha, a ware ɗaya a ce munafiki ne. Haka ba suke cewa sayyidina Umar dan Shi'a, wai munafiki ne. Subhanallah. Sayyidina Umar ba wa Usman bin Affan, da sayyidina Usman shine mai martaba ta uku cikin kutabul wahayi. Idan ba ka saukar da wahayin nan, mu fa bilis muke ci. Da an saukar dan kar su manta ayar ko ta bace, haddace ta suke sai su samu me abu su kakkarta dutse su rubuta ta. Karta dutse, yanzu aka ce kawai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim a jikin dutse.
sai yadda ba zai taɓa gogewa ba, ya za ka yi? Kaga dai an haɗa ka da aiki, ba'un kawai ta farkon nan, ina jin tun daga asuba sai an kai la'asar kana fama. A zo a ce alaji ya ne ka ce wallahi ba'un nake so zan karta, a dutsen nan ya ƙi fasuwa tun nan. To haka ba, ko su samo mai fata ta dabbobi su riƙa rubutawa, suna kakkartawa su zana don kar aya ta ɓace. Haka ba suka riƙa yi ba. Da aka zo jam'ul Qur'an, Sayyidina Usman ya sha wahala. Shi sa za ga duk masahib da muke da su yawanci, za ga me ake cewa ar-rasmul Usmani, ko? Saboda lokacin Sayyidina Usman, tun lokacin Sayyidina Abubakar aka fara jam'ul Qur'an. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya je ya same shi, ya ce, ana tafa kashe mahaddata Qur'ani. Ko ba tattara shi gu ɗaya ba, idan an gama kashe shi su suka haddace, suka rubuta wasu, ba san ya za a yi ba kuma, a tattara a yi jam'ul Qur'an guri ɗaya ta yadda zai zama da dastor na al'umma. Karwaye ya yanki, haka ba aka fara, tun daga wannan lokacin ake gwagwarmaya, ba a gama ba sai lokacin Sayyidina Usman, radiyallahu anhu, ya sha wahala baka. Shi ne surkin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ake wa lakabi da zundurai, magocin haske guda biyu. Wa Ali bin Abi Talib da Ali bin Abi Talib, ɗayan babbanu suke da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun samu guda nawa? Shi ma mun san tarihin sa ko? Wa Amir bin Fuhaira, wa Abdullah bin al-Arqam az-Zuhri, wa Ubay bin Ka'b, wa Thabit bin Qais bin Shammas, wa Khalid bin Sa'id بن العاص وحنزلة بن الربيع الأسدي وزيد بن ثابت ومعاوية بن أبي سفيان وشرحبيل بن حسنة. هذا ما شرحبيل أكيد شيء شرحبيل aga ya halatta ka sawa ɗanka duk wannan sunaye ne masu daraja, suna kuma yana naso. In ka sawa ɗanka suna na mutumin kwarai, ana sa ran Allah yadda in dai ka tsaya a tarbiyyarsa, Allah zai taimake su kai shi ma ya zama na kwarai insha Allah ta'ala. To sai aka ware wasu masu muhimmanci kuma wanda suka fi shan wahalar rubuta wahayi. Sai ya ce wa kana Muawiya ya kasance bin Abi Sufyan dan Abu Sufyan wa Zaid bin Thabit da Zaid dan Thabit alzamahum li zalika, sune annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dora musu, shine alzamam, wajabta musu rubuta wahayi. Sune na kusa da an saukar da wahayi, Muawiya bin Abi Sufyan wa Zaid bin Thabit. Mun san tarihin Zaid da Muawiya. Na'am. Wa khussahum bihi, kuma yake bance su na musamman da rubuta wahayi. Waɗannan sune kuttabul wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da an saukar da wahayi zai kira su ya ce ku zo maza a rubuta wahayi. To da yawa cikin malamai suka ce ba fa shi kenan su ba, wannan manya cikin kuttabul wahayi kenan. Ai akwai irin su Abdullahi bin Abi Rawaha, duk ba a kawo su ba, suna cikin kuttabul wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan yana cikin manyan mawaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu bashi kariya, sannan kuma yana cikin marubuta wahayi. Shine wanda muka ce ya rayu shekara nawa? 60 a jahiliya, 60 a musulunci, shekararsa 120 a duniya, yana ba addini kariya. Zaid, kun san waye Zaid? A lokaci yayin mu tsaya nan, kuma malam ya daga wani hannu mu tsaya nan, za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan akwai lecture da aka shirya, kan dai a gaji, wani zai ce an dame mu da yin lecture nan. Ayi hakuri. Akwai lecture da aka shirya ta mata, za a dawo kanku, an ɗan yi muku da yawa ne.